Ilimi shine zai seta ki, ya gyara ɗabi'unki, ya gyara mu'amalarki, ya gyara rayuwarki. Ko misali aka ɗauko mace wadda take bata taɓa zama a aji ba, bata san fari ba bare baki, bata san arabi ba bare boko, da wadda take da nata rabon da Allah ya azurta da shi na ilimi, ina tsammanin tun a gaisuwa za a gane bambancin su. Domin wannan ta san me ya kamata ta yi, ɗabi'unta sun kyautata, lafizanta sun kyautata, mu'amalarta ta kyautata, shigarta ta kyautata, saboda ta karanta ta san me ya kamata ta yi. Amma waccan da take jahila ballagaza su bata san ma menene abin da ya kamata a ce ta yi ba, domin bata karanta ba, bata gane ba. Da haka ilimi a gurin rayuwar mace yana zamantowa wani sila, wani yanayi ne wanda zai samar mata da wani tsari na musamman na rayuwa ingantacciya, da za ta kasance mace wadda take a bar buga misali. Za a ji daɗin mu'amala da ita, da za a ji daɗin zamantakewar aure da ita, da za a ji daɗin makotaka da ita. Kai mace mai ilimi muna sa ran in dai tana aiki da iliminta, to ko a zama na mintuna kai da ita za ka ƙaru da ita, kuma za ka san cewa wannan ta musamman ce, ta daban ce, domin ta samu haske na ilimi a cikin rayuwarta. Shi sa wasu masu magana suke cewa shi ilimi a gurin mace kamar ruwa ne ga rayuwar ɗan adam. Shin kuna ganin ɗan adam zai iya rayuwa ingantacciya cikin kwanciyar hankali babu shan ruwa? Ko wani awanni aka kidaice a cikin rayuwar ɗan adam aka ce kai ya sha ruwa, galabaita yake yi. To suka kwatanta hakan a matsayin kamar ilimi ne ga mace, don a nuna irin zurfin tasirin da rashin ilimi yake yi a cikin rayuwar mace, da kuma haifar da gurɓacewa a cikin al'umma ma baki daya.